ko nawa ake sai da ni dai gaskiya a nema kawai a samu ta amma gaskiya ni dokta ba zan iya bada. Hello? Hello? Dr. Najashi ne? Dr. Najashi ne. Yawa, okay. Don Allah ya aka yi sakamakon gwajin kodan nan da aka yi. A tabbas gwajin kodan nan da aka yi yayi daidai zai iya yi a nata. Idan Allah roƙon da zan maka taimake ni ka sake wani ya ji wannan magana tsakani da kai. Zan ba da ƙozata a dasa mu hajiya amma kai min alƙawarin cewa kar ka sake ka nuna ni na ma ba da kodan nan dan Allah. To, abin dan wannan ne ni na yi miki alƙawarin babu wanda zai sani. Ka ce kawai wata ce ta zo ta bayar sadaka dan Allah ka.